Hausa Top TV gidan nishadi. Wallahi baba azumin ga gaskiya ɗan da bai waje ba bane. Na samu na ya 40 wai 90 wai azumi 90 wai. Ka jahil. Dari aka jahil. Kani suke. An ga wata na Suke in dawo arge kai labani. Kuna son ku so mai muna gaddama. Yanzu na ga alaran ya wuce. To Wani alaran shi zai muku bayanin komi. min wa azumi 100 mil. ƙarya tare shai. Wallahi yau ban yadda duk da ina azumi. Wallahi ƙarya kake yi. What? Ai da yi azumi. Ina sai ban yadda. Ban yadda ni. Dan mini zai yadda. Ba ka da hankali. Ba da ma ne. So haka in zuke kamar arge. Nana Allah sai kai ɗarin nan su an wajibin. In ni da na sai a sani cikin wada. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya kuna cewa wa alaikum salam. Sai isu haifala. Cewa alaikum salam. Wa alaikum salam. Muna wanka cikin gulbin zuma. Dole ne mu yi zaɓin murya. Ya ustaz ina tambaya dan Allah. Waye ba azumi ina ake ba. Ba ɗari aka yi wa. In ji wa. In ji ni. Gani nan ni magana. To har ya hukai duka. In ba a ga wata ba, dubu ba ɗaya haka.